shugabana annabina haske na rasulallah soyayyar kananan a cikin zuciyata rasulallah a koda yaushe a ko'ina ne banda kamar ka rasulallah zan so na ganka cikin mafarki ko zahiri rasulallah sannan salatinka ya zamo fitila ne duk wanda ke sanka a lahira ya rabauta ne sannan kuma ba shakka aljanna ta zama koma ne duk wanda yayi yaƙi akan manzo yayi jihadi ne Allah shi ne ya faɗi makiyin manzo yayi asara ne tun duniya zai ga ishara kafin mu je can ne makiya sun ce wai kisan Debora ya zama haramun ne duk wanda ya ce haka shi ma kisansa ya zama halali ne a koda yaushe da soyayyar ka nake kwana ta zauna idan na tashi da soyayyar ka nake tashi har raina alaye da sahabbai so ma na sako su gwagwarmaya sun sha da kai wasansu duk an kashe su domin an sha yaƙi Allah shi ke kare su sayyidina Umar shi ma yana cikin baitin sayyidina Ali yana cikin baitin sayyidina Usman yana cikin baitin sannan Abubakar yana cikin baitin manzo rasulallah ka fi uwa har abbana kai ne za ka cece mu tun daga nan har aljanna wanda ya yi salatin ka a lahira zai yi murna wanda ya ƙi salatin ka a lahira zai sha ƙuna. Na gode daga Sadiq MGM. Thank you.